Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar da kuka sani suna Adam Mankaila, National President na Abokan Kirki Concerned Youth Association. Da farko dai ina miƙa jajena zuwa gurin 'yan kasuwan Plateau da gobara ya tashi ya ci musu kayayyaki. Sannan kuma da 'yan Maiduguri su ma da gobara ya tashi su an ce wai gobara ya tashi a gurin da ake ajiye makamai. So Allah ya tsare na gaba, Allah ya bar musu da asarar da suka yi gabaki ɗaya. Sannan abu na biyu shine akan maganar 'yan kasuwan Plateau. Akwai wani takardar da ya fito da na ga yana ta faman circulating da wani takarda wannan posting ɗin da aka yi. An yi posting ɗin on the 17th ne. Sannan kuma abin da zai faru on the 29 ne ko 30 ne abin ya faru. So da Allah muna kira ga jami'an tsaro su yi gaggawan neman wannan mutumin da ya yi wannan posting ɗin. Yanzu ya ba da cikakken bayani akan abin da ya sa ya bayanin ko kuma ya aka yi san abu kamar haka zai faru. Saboda hankalin mutane ya kwanta dan na ga jama'a da yawa sai faman posting suke yi akan wannan posting da aka yi before abin da ya faru. Sai zamanto abin kaman an san da faruwan abin. So da Allah muna roƙon shi gwamna, His Excellency, ya zo ya sa bincike sosai a samu a binciko wannan mutum ya zo ya bayani garin ya suka san abin zai faru. Dan a jikin takardar an yi shi kaman Christian ne zai faru da su. Sai kuma abin ya zo dawo kan musulmai. So muna buƙatar cikakken bayani da gurin shi. Sannan wanda suka yi asara Allah ya mai musu dubin shi. Allah ya sa su fi haka. Allah ya ƙara musu ninkin ba ninkin abin da suka rasa. Assalamu alaikum wani ne naku Adam Mankaila, National President na Abokan Kirki Concerned Youth Association. Na gode sosai. Peace.